suna rai sannan kuma dan Allah ka tura mu goro uku shi ko daya ko biyu nagode daga dan uwan ku na Allah mubarak umar bawun Allah birnin kebi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ya kai dan uwa na musulmi ya ke yarwa ta musulma dan Allah ku duba wannan bidiyo da aka turo daga kasar America wasu kafirai ne mata suka kama danna wannan qur'ani suna daddawa suna wulakanta alqur'ani ma'ana sun raina maganar Allah dan ba musulunci ne suka raina ba din Allah idan har ka imani da manzon Allah muna buƙatar ka tsine musu albarka ka roƙa musu bala'i da kaddara da hasara da jalala da ganin bacin rayuwa a duniya yazo musu tun suna rai sannan kuma dan Allah ka tura mu goro uku shi ko daya ko biyu nagode daga dan uwan ku na Allah mubarak umar bawun Allah birnin kebi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un